Hausa Novels Empire. Mana subscribe ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Gani ɗauke da ci gaban labarin kuna motsa sha'awa. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Amma idan ya kasance kai ko ke baki a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Tahir kuwa yana kammala cin abincin bedroom ɗin su Fatima ya nufa kamar mutumin kirki. Nokin ne aka ba shi damar shiga. Maman Fatima na kan bed kwance da alama bacci take yi. Fatima na kan sofa zaune tana danna waya. Gaida shi ta cikin girmamawa ya amsa yana tambayar ya umma take. Ta ce mai alhamdulillah. Kana ya ce akwai abin da kuke bukata ne? Ta ce a'a ba su bukatar komai. Ya ɗan jima kafin ya fita ta raka su da idanu. A falo ya tarar da su Inna Rabi zaune kamar marayu. Bai yi musu magana ba ya fita. Inna Talatu ta ce ke Rabi wai aljanu ba sa cin abinci ne? To uwar gulma kina so ki ga launin abincin da muke ci ne yanzu mu nuna miki zahiri. Wata uwar ƙara suka saka suna raba idanu. Wani mummunan gani suka yi. Rabu ta ga hannu babu gangar jiki. Talatu kuwa kai ta gani da ido ɗaya. Daga nan ba su ƙara sanin inda kansu yake ba. Sai ji suka yi an zuba musu ruwan sanyi. Tahir ya ce wannan wani kalar baccin asare ne kuke kamar an yanka ku. A zabure suka tashi. Inna Rabu ta kwasa da gudu zuwa ɗakinta. Inna Talatu ma haka mamaki ne ya kama sa. Bayan su Tahir ya bi sai kuma ya dawo faɗin su Fatima ya shiga yana nokin. Fatima ta fito da alama bacci take, ledar hannunsa ya bata. Godiya ta mai kana ya juya ganin nishaninta da ya sun fito saman riga. Muryar ta ya ji tana faɗin ɗan tsaya. Dakatawa ya rungume sai ta yi ta baya. Kana ta ce muna matuƙar godiya da wannan hidimar da kake da mu. Gaba ɗaya su tsaye Tahir ya yi. Jikinsa ya ɗan soma rawa jin yadda nishaninta suka kwanta mai a gadon baya. Sakinsa tai kana ta ce mu je na gyara ma ɗakinka. Ba musu kamar wani soko haka ya shiga gaba tana bayansa. Har zuwa bedroom ɗinsa kallon ɗakin ta ba gyara ba komai a watsi. Ta shiga gyara ɗakin har kayansa ta wanke mai. Ta wanke bathroom ta saka mai turare. Kana ta haɗa mai ruwa ta ce ya je ya yi wanka. Bayan ya fito wanka gaban miro ya zauna. Mai ta shafa mai kana ta ɗauko mai kayan bacci ta saka ta ce mai. Ya Tahir sai da safe. Kallon ta idanunsa har rufewa suke ya ce okay bye. Murmushi ta yi mai kashe zuciya kana ta ce ko in zo mu kwanta ne diya. Wani yarri ya ji a jikinsa. Ɗaga mata kai kamar wani soko saboda jarabarsa ta motsa. Sosai ba zai iya gudar mata ba. Rungume sa ta kana ta yi mai kisa a goshi ta ce to mu je ko. Ta riko hannunsa suka kwanta kan bed ta rage musu hasken room ɗin. Shigewa ta cikin jikinsa. Tana tura mai mazaunanta sai bananarsa tana juyawa. Nan ta ji sandarsa ta miƙe. Take ta lamshe idanu ta ci gaba da goga mai mazaunanta a zalmalolinsa. Tahir kuwa bai san lokacin da ya cafki nishaninta ba. Ya fara wasa da shi. Yana ƙara matsa bananarsa jikin mazaunanta. Juyowa da ita saitin fuskarsa kana ya janye rigar jikinta. Ya fara lasan lungu da saƙo na jikinta. Har zuwa cibiyarta yana lasa kafin ya dire bakinsa kan nishaninta ya fara tsotsa kamar ya samu nonon uwarsa. Shafa shi ta shiga yi ita ma cikin salo na ƙwarewa har zuwa kan bananarsa da ta fara ɗigar ruwa. Murza kan abar ta shiga yi tana janta tana shafo har ƙasansa. Sai wani nishin daɗi yake yana jillo kamar zai tsinka mata kan nishanu. Wasu ruwa ya ji suna cika mai baki masu mugun daɗi. Bai san lokacin da ya shanye ba. Fitar da nishanin ya yi a baki ya ga ruwa na ɗiga. Mayarwa ya kana ya ci gaba da zuƙa. Kafin ya kai hannunsa cikin headquarter ɗinta ya fara wasa da wurin yana zira mata yatsa. Kasa daurewa ya kanta ya haura tare da gwale mata ƙafa. Ya zira bananarsa cikin gonarta ya fara haƙarta kamar ba gobe. Sai ihu yake ji yake kamar zai mutu kan daɗi. Har ji yake a barsa na taɓo mai wani abu mai masifar daɗi. Sai kira yake wayyo Fati ‘yar bawa, Fati manyan kaya, Fati uwar daɗi, Fati kin fi zuma daɗi. Kankana uwar ruwa, wayyo daɗi zai kashe ni Fati. Ya wani ƙanƙame ta jikinsa na karkarwa. Daga nan bai ƙara sanin inda kansa yake ba. Sai hasken windo ne ya tayar da shi. Ko da ya duba agogo ƙarfe 1 na rana, dubawa ya inda Fatima take kwance bai ganta ba. Tunawa da abin da ya faru wani murmushi ya saki. Kana ya shige bathroom. Wanka ya kana ya shirya ya fito faɗinsu ya shiga. Ummanta kawai ya gani bai ganta ba. Kana ya ce ina Fatima? Ta ce mai tana bathroom wanka take. Fita sai lokacin ya tuno jiya ne ya kamata ya ƙarasa aikinsa kan Inna Talatu. Saboda haka bedroom ɗinta ya shiga. Tana kwance sai minshari take yi.
Ki ya saka kana ya tuɓe kayan jikinsa ya afka mata cikin bacci ta soma jin azaba na ratsa ta. Gashi ya danne mata baki ba halin magana sai zara idanu take. Ya gama haƙarta maciji ya fito ya tsotse gabanta. Kana ya shiga bathroom ya yi wanka ya mayar da kayan jikinsa ya fito. Kiɗin motarsa ya ɗauka ya bar gidan. Inna Rabi na ganin fitarsa ta afka ɗakin Inna Talatu kwance ta ganta kamar gawa. Ruwan sanyi ta zuba mata cikin azaba. Inna Talatu ta ce, haba Rabi, da raina fa ba mutuwa ne ba. Wannan yaron Allah ya haɗa sa da aljanin gidan nan. Rabi ta ce bari kawai ai ya ma haɗa tun jiya. Ina tunanin ɗakinsa ta kwana. Kusan asuba na ganta fa na fito kicin saboda yunwa nake ji. Talatu ta ce ai mu je zuwa dai. Rabi ta taimaka mata ta yi wanka. Ɓangaren su Amman kuwa lafiya ta samu har an sallame su zuwa gida. Amman ya ce Dubai za su wuce ba za su zauna a nan ba. Sai bayan wata ɗaya za su dawo. Dr. Zaid da Najib na son sanar da su halin da ake ciki na ɓatan Haidar. Amma sun kasa har filin jirgi suka raka su. Kana suka dawo. Najib ya shiga bincike. Ranar da ya dawo daga hospital ya biya ta gidan su Sumi a kan hanya ya ga motar Haidar. Da sauri ya yi fakin ya fito ba alamar tsoro ya je inda motar take. Ai da sauri ya buɗe gaban motar. Haidar ne zaune kamar gawa jikinsa duk jini fuskarsa har ta fara sauyawa. Babu alamar numfashi a tattare da shi. Waya Najib ya kira sai ga motar hospital ɗinsu aka ɗauki Haidar taimakon gaggawa suka fara bashi tun cikin motar har suka ƙarasa hospital ɗin. Najib ya saka direba ya tafi da motar gida. Doctors sun jima kan Haidar sosai kana suka samu ya farfaɗo amma baya iya numfashi sosai. Sai da suka saka mai abin shaƙan numfashi abin da suka fahimta dukansa ne aka yi. Kana aka gana mai azaba sosai har sun yanke mai ɗan ƙaramin yatsan kafa. Ga buguwar da ya samu a kai hankalin Momi ya tashi sosai ta ce dole a kira Amman ya dawo ya duba ɗan uwansa. Ya kamata ya bayyana wa duniya ƙarfin ikonsa. Najib ya ce Momi wani ƙarfin iko ne wannan. Na san Amman na cikin manyan masu kuɗi da 'yan kasuwa da babu kamarsa. Ya san manyan 'yan siyasa ganin shugaban ƙasa ba komai bane a wajensa. Akwai wani abu da ya wuce wannan? Momi ta ce sosai kuwa. Ni ma bayan ya kamu da rashin lafiya na gano wannan ikon. Lokacin da na je wurin Malam Jato karɓar mai magani, nan yake sanar da ni asalin suwaye dangin mahaifiyarsa da matarsa. Babban abin da ya bani mamaki, Malam ya sanar da ni cewa Samha ita ta kawo kanta wurin Amman saboda ta taimake sa ɗan uwanta ne na jini. Cikin ruɗewa Najib ya ce, kai Momi, idan wasa kike yi to ki daina, ta ya Samha za ta kasance 'yar uwarsa. Momi ta ce, idan na baka labari ai za ka yarda. Yanzu dai mu je gida. Maganar ba ta nan asibiti ba ce. To fa masu sauraro ko za ku iya gano ta yadda Samha ta san Amman ɗan uwanta ne har ta zo gare sa. In su waye su menene alakar su? Kun san fa har yanzu ba mu ji yadda aka yi Samha ta kai budurcinta wurin Amman ba. Mu je zuwa. Mota suka shiga zuwa gida, falo suka zauna kana Momi ta ce, Najib, Samha 'yar ƙanwar mahaifiyar Amman ce, asalin dangin mahaifiyarsa, 'yan babbar masarauta ce da ke ƙasar Misira. Mahaifiyar Amman Suwara, ashe su uku ne suna da ƙaramar ƙanwa, wacce ta ɓata lokacin da aka yi wani gagarumin yaƙi a masarautar. A tunaninsu Numra ta mutu a wannan yaƙi, ashe ta gudu zuwa Najeriya, saboda wani bawan Allah da suka haɗu a Facebook suna soyayya, sai dai ta san ba za a taɓa bari su yi aure ba. Shi ne ta samu wannan damar yaƙin da ake ta gudu zuwa Najeriya. Garin Sokoto wannan bawan Allah yake a cikin garin Gwadabawa. Nan ta same sa aka ɗaura musu aure. Suna zaman su lafiya, aurensu na da shekara 10. Wata tsinanniya ta shigo rayuwarsu mai suna Talatu. Cikin ɗan lokaci ta juya wa Malam Junaid tunani. Ya aure ta daga lokacin ta shiga cutar da Numra. Aljanun ƙasar sun kawo wa Numra ziyara, amma ta ce kar su saka kansu akan halin da take ciki. Akwai lokacin da za ta neme su. Kar su yadda su sanar da iyayenta tana raye. A lokaci bayan lokaci suna kawo mata ziyara. A nan suke sanar da ita Suwara da Laila suna cikin garin Sokoto. Suwara ta yi aure kuma Allah ya yi wa iyayensu rasuwa. Ta yi kuka sosai tana so ta je wurin 'yan uwanta amma tsoro ya hana ta. Gani take kamar raba ta da mijinta za su yi. Wannan ya sa ba ta je wurinsu ba. Lokacin da aka haifi Haidar lokacin Numra ta haifi Samha. Daga ranar ta miƙa wa aljanun masarautarsu ragamar kulawa da Samha. Ana haka ta samu wani ciki wanda kishiyarta da 'yarta suka kashe ta lokacin da take naƙuda. Tun daga wannan lokacin aljanu ke kulawa da Samha. Duk abin da ta yi wa Samha baya tasiri har ta girma ta fara saka ta yawon bariki.
amma idan suka haɗu da namiji ɗaya daga cikin aljanun ke zuwa a siffar Samha a sadu da shi a baiwa Samha kuɗi ba tare da ta gane komai ba sai daga baya suka bayyana a gare ta da siffar mutane. Nan suka gaya mata asalin wacece ita da mahaifiyarta. Nan suke ba ta labarin abin da ke faruwa da ‘yan uwanta, Amman da matar babansa. Ba ta yarda ba sai da ta duba kayan mahaifiyarta, a nan ta ga hotonsu da ‘yan uwanta. Ta duba wanda aljanu suka kawo mata, ta yarda saboda haka suka yanke shawarar za ta je garin Sokoto da sunan yawon bariki. Za su yi iyayensu don su haɗa ta da Amman. Aka yi sa'a ranar da ta fito ƙaddara ta shiga tsakaninsu ya bige ta a mota. Har zuwa lokacin da ka kawo shawarar aurenta. Samha ta san ɗan uwanta ne, ban san abin da ya hana ta sanar da shi ba, amma nan gaba kaɗan komai zai bayyana. Ajiyar zuciya Najib ya sauke kana ya ce Allah mai iko ya haɗa ‘yan uwa a gari ɗaya, amma babu wanda ya samu damar ganin ɗan uwansa. Duk Allah ya karɓi ransu, yanzu ‘ya'yansu ne kawai a duniya. Allah sarki Mami Laila. Ita ko aure ba ta yi ba, kai wallahi Hajiya Sara ta ɗauki alhaki da yawa, amma da ita da Inna Talatu ina da tabbacin ba za su yi ƙarshe mai kyau ba, sai sun fara karɓar sakamako tun a nan duniya. Momi ta ce sosai kuwa, yanzu a dakata da kiran Amman, a fara gano wanda ya yi wa Haidar wannan cutar. Ya ce ina nan ina iya ƙoƙari na Momi. Ɓangaren su Amman kuwa sun sauka lafiya, ɗaya daga cikin gidajensa suka sauka. Bayan sun huta suka shirya zuwa babban hospital. Wurin wani dakta aka duba Samha ya ce su kwantar da hankalinsu. Zai ba ta wasu magunguna nan da wata ɗaya insha Allah za ta samu ciki. Kana suka dawo falo suka bace, kana ya kira Momi suka gaisa. Ya kira Najib, wayar Haidar ya kira a kashe. Bai wani damu ba. Sai da ya duba bayan online kwana 5 zuwa 6. Kana ya kira Najib, shi ne yake sanar da shi zazzaɓi Haidar ke yi. Amma alhamdulillahi ya fara samun lafiya, zuwa gobe zai iya kiransu. Washe gari Samha ta shirya cikin ƙananan kaya na hutawa suka fita yawo har bakin ruwa. Ba su dawo gida ba sai dare. Wanka suka yi don ko abinci a waje suka ci. Kana saka kwanta amma ya janyo ta jikinsa ya ce, Sam a bani na sha, na yi kewa fa kwana da yawa. Dariya ta kana ta ce, ni ma na yi kewar mijina sosai. Kis ya kai mata a baki yana tsotson lips ɗinta. Ita ma tana mayar mai. Hannunsa ya zira cikin rigar baccinta ya fara wasa da na shanunta. Har ya zira ɗayan a baki yana tsotsa. Shafa jikinsa take har zuwa kan bananarsa. Da ta miƙe tana neman agaji. Wasa da ita yake yi sosai har ta janye bakinsa kan na shanunta. Zuwa kan bananarsa ta fara tsotsa tana lashewa. Sai ta yi kamar za ta haɗiye abar ta fitar da ita. Sai gurnani Amman ke yana danna kanta. Sun jima haka kafin ya cika mata baki da madararsa. Amma a barsa na nan tsaye sai wani girma da ta ƙara. Kwantar da ita kana ya fara lasar jikinta har zuwa headquarter ɗinta. Yana wasa da fatar wurin. Ya zira harshe ciki yana wasa da shi. Kana ya zira mata yatsa yana caccaka shi. Sai danna kansa take tana nishi babu abin da take bukata idan ba zalmallolinsa ba. Sai da ya tabbatar jikinta ya shirya karɓar saƙo. Kana ya zira bananarsa a cikin gonarta. Ya fara haƙarta. Suna ihu tare suna tsotsar juna kafin su sauya style. Ya zauna bakin gado ta hau kansa suna fuskantar juna yana zira na shanunta a baki. Ta rungume sa kana ta fara juya ƙugunta a kan bananarsa. Tana shiga tana fita suna nishi da sambatu. Sai da suka gamsar da juna kana suka yi wanka suka kwanta. Ɓangaren Haidar kuwa ya samu sauƙi alhamdulillah, yanzu har fitowa Najib ke yi da shi yana zaga hospital. Amma fa ba magana. Yana so yi amma bai iyawa. An duba sa ba a ga komai ba. Maganar kurame Najib ya yi mai yana ba shi amsa. Saboda haka ya ɗauko littafi da biro ya ba shi tunda yana iya rubutu. Ya jima sosai yana rubutu kusan shafi 2 ya cika kana ya baiwa Najib ya duba. Abin da ya gani ne ya yi mugun ɗaga mai hankali har wani gumi yake sharcewa jikinsa ya ɗauki rawa. Idanunsa suka ciko da hawaye wannan bala'in da me ya kama. Dole sai ya ɗauki mugun mataki. Fita ya yi da sauri bai zame ko ina ba sai gidansu ya samu Abba zaune a falo yana waya. Jiran sai har ya kammala kana ya ce Abba wallahi na yi da na sanin samun ka a matsayin mahaifina. Ashe kai mugu ne maci amana. Yanzu ka rasa wanda zaka cutar sai kanin abokina wanda nake ji kamar ɗan uwana. Yanzu me ribar ka na yi wa Haidar da Amman wannan muguntar. Me suka tare ma ne wallahi ka yi butulci. Amman yana masifar sonka, yana ganin ƙimarka, yana girmama ka, yana yi ma biyayya. Amma shi ne za ka yi mai wannan muguwar sakayyar.
Yanzu da wani idanu zan kalli Amman da ɗan uwansa idan duniya ta san abin da ka aikata, me za ka yi? Tun da Najib ya fara magana, Momi take kallonsa har ya gama. Abba kuwa jikinsa har rawa yake ya kasa magana. Sai bedroom ɗinsa kawai ya shige tare da sakaki. Momi ta ce, Najib, ka san abin da kake faɗa kuwa? Mahaifinka ne fa kake gaya wa magana yadda ka ga dama. Wai me yake faruwa ne? Kuka Najib ya saka tare da rungume ta ya ce, Momi, na ji kunya, wallahi na ji kunya. Wai a ce dadi ne ya tura aka saka wa su Amman guba. Kana ya saka aka yi wa Haidar wannan dukan mutuwa. Aka cire mai yatsar kafa. Da wani ido zan sanar da Amman wannan mugun abin? Da wani idanu zan kalle sa? Cikin tashin hankali Momi ta ce, Najib, a gurin wa ka samu wannan mugun labarin? Gaskiya ban yarda Alhaji zai aikata wannan mugun aikin ba. Najib ya ce, to Haidar ne ya sanar da ni da bakinsa. A gaban Abba aka yi mai wannan mugun dukan. Idan ƙarya ne, ki je ki tambayi mijinki yaushe ya fara wannan mugun hali. Ya jima yana yi ko yanzu ya fara. Yana gama faɗar haka ya bar falon cikin ƙunar zuciya. Momi kuwa gaba ɗaya ta kasa samun nutsuwa. Abba ya ƙi buɗe ɗakinsa. Ta yi magana har ta gaji ya yi banza da ita. Ta yi kuka sosai har ta gode wa Allah. Ɓangaren Hajara kuwa shirye-shiryen bikinta da Hajiya Turai kawai suke yi saboda ƙungiyar 'yan lesbian gare su mai zaman kanta, auren jinsi suke. A taro a kama otel a yi biki na gani na faɗa, har anko an fitar. Duk wannan abin da ke faruwa Alhaji Ado bai sani ba. Ya mayar da hankali kan shige da ficen 'yan sanda. Yana jiran a nemo sa a matsayinsa na abokin ciyama, amma shiru har yanzu babu labari. Har tsawon sati ɗaya saboda haka ya saki jiki, ya ci gaba da taka rawar gaban hantsi. Yau wurin Hajara zai kwana saboda haka da wuri ya dawo amma ba ta gida, saboda yau ne ake ɗaura musu aure ita da Hajiya Turai. Kiranta ya a waya sai a na uku ta ɗauka ya ce, tana ina? Sai cewa ta Hajiya Turai ta raka wurin biki gidanta za ta kwana, sai da safe za ta dawo, ya yi haƙuri. Yana masifar son Hajara dole ya haƙura. Laure ba ta je ba tana gidan saboda haka ta ji duk abin da suke magana. Ta jima tana jiran wannan rana. Wanka ta kana ta saka wata rigar bacci komai na jikinta a waje yake. Ta fesa turare kana ta fito falo wurin Alhaji Ado da ke zaune ya rasa abin da ke masa daɗi, muguwar sha'awa ke damunsa. Zama ta kusa gare sa tana faɗin, Alhaji barka da hutawa, akwai abin da kake bukata ne na kawo maka? Ta faɗa tana girgiza jiki, nishaninta na rawa. Wasu yawu ya haɗe kana ya ce, ba komai kwantawa zan yi. Ta ce, oke mu je na haɗa ma ruwan wanka, na ga madan kamar ba a gida za ta kwana ba. Gaba ta shiga yana bayanta sai baza mai suwa take tana karkaɗa su yadda zai ja mai hankali. Ai kuwa ta yi sa'a kasa daurewa sai da ya kai wa mazaunan Tamari ya ce, Laure haka kika tara kaya tab za ki daɗi da gani samarinki na shan daɗi. Dariya ta yi kana ta ce, ai har kai Alhaji za ka iya shan daɗin ba iya su kaɗai ba. Lashe baki ya ce, Allah da gaske Laure za ki bani na lashe zumaki. Ta ce, me zai hana Alhaji? Ai daga gani kai ma za ka yi daɗin sha'ani. Na san abar ƙatuwa ce za ta kai min har wuya. Sosai kuwa duk inda kike so za ta kai miki. Ya faɗa yana rungume ta baya. Ya cika hannunsa da na shanunta yana matsawa bankaro mai kirji ta tana sakin nishi. Washi Alhaji ka iya shafin na shanu. Gaskiya ashe haka ƙawata ke shan daɗi. Masu sauraro a nan zan dakata sai mu haɗu da ku a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na motsa sha'awa. Wanda taku Pinky Darling Mrs. J ta wallafa nake karanta muku a wannan tashar taku mai albarka. Idan kai kuke ya kasance baki a tashar muku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.